kai nake so ka je dajin nan ka tabbatar cewa ka tare shi kana je a tare shi a dajin nan ba daidai baba ka je ka zauna da mutanen da kake so amma ni kam ba za ka yi zama da ni ba har abada ka tafi ka tafi ka bani wandon nan naka da takalmi sai na fadi a ƙasa ina jijiyawa kuma ina birgima a ƙasa saboda tsananin zafin da aka harbe ni a kifiya so wannan ya kai ni ga kusan hankali na yana so ya bace so bayan wannan sai na yi tunani a zuciyana ya kamata in cire wannan kifiya da yake a duwawuna domin akwai dafi a kifiya din domin in na bar shi zai kashe ni so ya na ga ya dace cewa in cire shi so yayin da na cire shi din kenan ina kwance a ƙasa haka so jini yana ta kan zuba so sai Allah ya kawo mani wani bawan Allah daga ƙauyen su Jonathan shi zashi farauta ne kuma yana kusa da zai farauta kusa da gidanmu so wannan mutum da ya gani dama ya yana da sane da wannan labari so ya son al'amarin da yake faruwa tsakanina da iyayena da iyalinmu gabaki da so wannan mutum yayi kokari domin ya dauke ni ya kai ni babban hanya so lokacin da ya dauke ni sai ya kai ni babban hanya ya aje ni nan da nan da ya kawo ni babban hanya sai Allah ya taimake mu ga wani mai mota ya dauke ni zuwa asibitin kudi wani asibiti mai suna Remikili a wurin ne aka yi mani aiki kuma mutanen ƙauyen su Jonathan Christa su suka hada kudi suka zo suka biya kudin asibitin nan a wurin nan na jinya har tsawon wata daya daga wurin kuma na tashi na koma ƙauyen su Jonathan a wurin na shekara 1 da rabi a wurin ne kuma baba na ya ji labari na inda nake daga wurin ya dauki wannan labari ya kai a kotun shari'a bayan haka na yi wata 6 a kurkuku daga wurin a wata na 7 aka hada ni da dan sanna domin ya kai ni gidanmu nan da nan da na dawo daga gida baba na tara mutanen ƙauyen mu gabaki da yace su rike ni yadda ya kamata su lura da ni domin in iya mancewa da wannan addinin kristanci kuma yayi alƙawari ya dauki shanu guda 100 na ya mayar man da su ya kuma yi mani alƙawari zai aure mani mata 3 don haka sai in mance da abubuwa da sun riga sun faru a da
ba na dawo na wata bakwai ina kiwo mutanen gidan mu duka suna gani babu wata damuwa babu wata matsala cikin rayuwana amma ni a tunanin na gane da cewa ban gaskiya na yana mutuwa da shike babana da iyalin mu gabaki da suna so su raba da ubangiji na sai na gane da cewa bari ga na tsayar da shawaran da akan abin da zan yi ka shigo na fara lafiya sanuwa ba sanu ko ka zo na ta ina so in magana da kai game da mata da zaka aura na riga na gama sirrin komai baba ina godiya ga abun da kai mini a rayuwana amma ina da wata bukata wanda ina so kai mini fadi bukatan ka zan yi maka baba zan ga maka amma wannan bukata Yesu ne kawai zai iya biya mini menene Yesu zai baka da bazan iya baka ba ka fadi guda daya baba zaka iya bani rai madawami a'a bazan iya ba Baba tunda ba za ka iya bani rai madawami ba ba yanda za a yi in bar Yesu almasihu bayan na bar gidan ubana na tafi Jos domin rayuwa a Jos na shekara biyu a wannan lokacin bana bukata sadar da wani dan uwana kuma bana bukata in mu'amala da su amma daga baya sai ga sako ya zo mani babana yana bukata ya gani domin baya da lafiya yana kwanciya a asibiti ka aiko a nemo ne kai mun gafara dana e maka gafara baba na yi maka laifi da yawa a cikin rashin sani kuma ka shuru baba an na riga na maka gafara tuntuni baban taba rokon gafara a wajen ka ba littafi mai tsarki ya umurce mu mu yi gafara karike wannan Allah naka da karfi dana zai iya zama Allah ka baba Allah na ban gane ba menene baba baka gane ba kana gani zai karbe ni bayan dukkan sanu bai na